Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa. A yau za mu kawo muku tutorial ne akan yadda za ka yi kallo a cikin manhaja ta Netflix. Wato menene Netflix? Netflix wani application ne ko manhaja da aka kirkire shi domin saka fina-finai ko na Bollywood ko na American films amma banda na Hausa. So za ka iya zuwa kai kallo a cikin su, an kai subscription ka kunna data za ka yi kallo a cikin application din wato na Netflix wato manhajar su. So su yacce suka kirkira application din wani manhajar za ka biya kuɗi ne a wata ko kuma sati za ka biya sai kai kallon ka. To yau zan kawo muku yacce za ka yi kallon free ba sai ka biya kuɗi a ciki ba. To zan saka muku link ɗin shi application Netflix ɗin a ƙasan description domin ku downloading shi. Wannan na daban ne, an yi cracking ɗin shi yacce za ka yi kallon kowane film kai sacin a ciki za ka kalla kyauta ba tare da ka biya wani kuɗi ba ko wani abu. To kamar kullum dai dama da farko in ka ɗauko application za ka installing ɗin shi. Idan ka installing za ka je inda application ɗin yake kamar yacce kuke gani gashi nan da alamar N a jiki na kenan ja, gashi nan an sa Netflix X1. So za ka shiga cikinsa. Idan ka shiga cikin application ɗin misali yanzu gashi nan dai ina nuna muku gashi nan a ƙasa za ka ga N. To yanzu za mu shiga cikin application domin ku ga yacce za ka yi amfani da shi a ciki. To in ka buɗo shi haka misali za mu jira gashi nan yana buɗo. To dama ka kunna datan ka za ka shiga cikin application ɗin ne, in ka kunna datan naka sai ka shiga. To yanzu gashi mun shiga. To wannan na ɗan yi amfani da shi ne a baya, na kalli wani film ana ce masa The Flash. So ba in dan koma ba in rika koma baya yacce za ka gani daga farko in ka kun shiga cikin application. Misali gashi nan yanzu in na koma baya, to dama da ka shiga application ga inda zai kawo ma wato home page ɗin application kenan, farkon babun application ko manhaja ga fina-finai da kake ganin su. To kai kuma sai ka je kai sacin film ɗin da kake so, wato ka danna gun sacin kai sacin film ɗin da kake so. Yanzu misali ga wasu fina-finai da na taɓa kalla, Umbrella, Little Kid, Strike Back, Narcos, waye ga su nan. To yanzu misali duk wanda muke buƙata za mu iya yin sacin ga gun nan an sa search movies, wato mu nemo film da muke buƙata. Yanzu bari mu duba misali ga wani film nan, wannan duk series film ne ga su nan ko series film kake nema ko single film duk za ka gani. Yanzu mu shiga Game of Thrones ɗin nan misali gashi nan, duk wanda ya san Game of Thrones ya san film ne series gashi nan season 1 season 2. Idan episode ga episode kowane season episode ɗinsa yana ƙasa, ga season 1 season 2 kun gani. Wannan season 1 ga episode ɗin su Winter is Coming da King's Road ga su nan duka dai ga episode ɗin season 1. To ga season 2 nan Do Not Remember ga su nan kowane season in ka zo gun episode da ka rubuta episode sai ka danna ka zaɓi season ɗin da yake so. Yanzu bari mu buɗe guda ɗaya mu gani. Yanzu in ka duba gashi mun shiga Game of Thrones ɗin, yanzu mun buɗe kayan kuka kula a sama ya sa season 1 episode 1. So wannan saboda network ɗinmu shine ba zai buɗe ba, zai ɗan ba mu matsala ko kuma zai jira sosai. Zai buɗe amma za mu ɗan jira ne saboda matsalar network ɗinmu, shine yasa za mu jira. To ba mu matsala in dai har dai misali ka shiga application ɗin ka samu wani damuwa za ka kawai sai ka shiga kai wannan ɗinka a cikin application ɗin. Yauwa kamar yacce kuke gani gashi mun koma baya shi wannan Games of Thrones. To yanzu za nuna muku yacce za ka kalli wannan gun popular shine za ka ga sababbin fina-finai da aka sa ga on air nan. On air yana nufin film ɗin da aka saki kenan, ga kuma airing today wato abin da yake nufi wancan airing today din wanda aka saki yau din nan. Shi kuma ga popular wanda aka fi kalla kenan, su ne popular. Duk da yacce kake so wani film da yake so kalla da tsarin yacce film yake za ka duba nan gun. Idan sabo ne shi sai ka duba gani. Sannan kuma akwai wannan ɓangaren ga wani button can za ku gani guda uku kamar layuka uku a kwance kenan. Sannan in ka danna su zai kawo ma irin nan go ga HD release nan ga TV show. Shi TV show ɗin ne yana nufin fina-finan da ake haskawa a gidan talabijin kenan, TV ko series. Kusa akwai irin gidajen TV kan da ake haska fina-finai a ciki. So su ne wayannan in ka danna TV series shows ɗin nan. Shi kuma wannan HD release ɗin wato fina-finai masu high definition wato quality sosai HD. Kowa dai ya san me ma'anar HD. HD irin film mai clear mai quality kenan da ba kowa ne ke so ya ga abu dishi ba. Ga kuma movies can ga live TV. Shi kuma wannan live TV na abin da yake nufi shine kamar film ɗin da ake yi kai tsaye a cikin gidan TV kenan. Misali in kana da wata channel ɗin ko TV misali a tasha a cikin TV za ka iya suna yin film haka, to shine za ka duba live sai ka shiga. In ka shiga zai kawo ka playlist ɗin nan. Wannan playlist yana nufin gun da fina-finan naka wanda kake son kalla a playlist kenan a tare. To in ka danna kaga zai ce ka kawo ka importing ko memory ko ka importing link ɗinka ko wani
bidiyon dai wanda za ka kalla ko link ka sa akwai link da ake sa na live tv kun sani, to haka dai mutum zai ta yi. Yanzu misali bari mu ƙara duba wannan wani film Fast and Furious, ga wannan Hobbs and Show din 2019 kun ga gashi an sa shana, to maybe kuma muna neman sa ko mun duba a online babu ko a YouTube babu, to gashi ne yanzu mun danna Fast and Furious kun ga ka mana shi a dan bayani akan shi Fast and Furious din, gashi nan hotunan kuna kallo. Za mu iya shiga ga ma art cover ɗinsa ko thumbnail ɗinsa, idan za mu play gashi mun danna play. So dama na ga muku network ɗin mu yanzu gaskiya yana ba mu matsala, amma a hakan ka shiga za ga ya kawo maka zaɓi tsarin da aka sa a kalar clear ɗinsa, quality sa da subtitle ma kana bukata a ciki sai kai. Mu network mu ne yanzu ya sa ba mu haka, da tuni za ga mu film ɗin ya buɗe, za mu iya playing mu komai da komai mu kalli film ba wani matsala tare da an samu wata matsala ba. To yanzu dai zan dai sa muku link ɗin shi Netflix ɗin wanda aka kirakin a ƙasa, dan wasu na ga siyar da shi suke, amma za mu sa muku shi kyauta don ku kalla ku ji daɗi. Dama muna kawo muku ne don ku ji daɗi. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Arewa Talented, kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.